To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau insha Allahu za mu kawo muku yadda ake haɗa sticker ta WhatsApp. Sticker irin wacce ake tura a WhatsApp. Amma kafin mu je kai tsaye ga gabatar da aikin namu, ina so ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawa. To idan za ka haɗa sticker ta WhatsApp za ka je Play Store ne, sai ka ɗauko application mai suna Sticker Factory. To mu da ke mun riga mun ɗauko namu, gashi nan mun ɗauko shi, to ba sai mun shiga ba, sai mu shige shi kai tsaye haka. Da mun shiga zai buɗe, sai mu shiga nan. Da mun shiga nan sai mu rubuta suna wanda muke so mu rubuta. To yanzu mu bari mu taka kamar haka. To da mun shiga sai mu danna OK. Sai ka shiga nan plus ɗin nan na farko, zai kawo ka nan, sai ka shiga gallery ɗinka. Da ka shiga gallery zai buɗo ma hotunan wayarka. To da ya buɗo ma, yanzu a misali kamar ga wannan, bara mu haɗa na wannan. To zai buɗe ma sai ka daidaita yadda kake so girman wannan ɗin na zai kasance. To da ka yi sai ka shiga nan continue ɗin nan. Bayan ka shiga continue sai ka shiga nan auto a wannan ɗin nan. Da ka shiga, to shi wannan amfaninsa shine idan kana so ya cire ma background ɗin bayan abu. To mu yanzu kawai bara mu bar shi haka saboda gwaji muke. Sai ka danna save. Bayan ka danna save, to zai zo ma nan. In kana so buƙatar ka ƙara wata, sai ka daɗa shiga kamar haka. Sai ka shiga gallery ɗinka. Yanzu bara mu haɗa na wannan I love you ɗin. To da ka zo sai ka daidaita shi ma haka. Sai ka danna continue, sai ka danna save. To ya bi. To yanzu bara mu bar shi haka saboda lokaci. Sai ka danna add to WhatsApp. Bayan ka danna add to WhatsApp zai nuna maka, sai ka danna add. To yanzu kai tsaye sticker ta je kan WhatsApp ɗinka. Da ka tashi za ka iya tura duk wanda kake so. Da ka zo sai ka shiga WhatsApp ɗinka haka. Bayan ka shiga sai ka shiga wanda kake so ka turawa. To da ka shiga nan sai ka zo wajen sticker. Gashi nan za ka ga alamar kore green a jikinsu. To da ka zo ka gansu sun fito haka. Gashi nan da ke za ta saba abin da take ba, shine suka sa haka. Gashi nan sun zo. To insha Allah haka ake haɗa sticker ta WhatsApp. Duk adadin yadda kake so za ka iya haɗa daga kan 1 har zuwa 30 a dai wannan ɗaya. Za ka iya dawowa ka ci gaba da haɗa dai iya adadin wa'inda kake so. To haka ake haɗa sticker. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku bidiyo masu daɗi, masu amfani kamar irin wa'innan. Saboda haka ku manta ku danna subscribe domin samun irin bidiyon nan masu amfani.